ka san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa yayi duk wanda ya cutar da mutumin da aka yi alkawari da shi ne ya cutar. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa na ƙarshe shine lalle ku kyautata wa 'yan ƙarƙashin dimmata. Ka san me dimma yake nufi a wajen larabawa? Idan mutum yana ƙarƙashin dimmar wani mutum ko ta wata ƙabila, to ya kubuta daga farmaki ko zaluncin wani. Idan ko wani ya farmake shi, to kamar ya farmaki wanda ya sa shi a cikin dimmar ne. Zai kare shi kamar yadda zai kare kanshi da iyalansa da kimar shi da martabarsa da dukiyarsa. Idan ya gaza, to bacin suna da zubar kima sun rabe shi har abada. Wannan dimma ce ta mutum ɗaya ko ƙabila. To ka kwatanta da dimmar Allah da manzansa wadda irin ta ce yanzu muka baku. Duk wanda ya zalunce ku, to ya saba alkawarin Allah da manzansa kuma maki ne ga Allah da manzansa. Duk wanda kuma yake yaƙi da Allah da manzansa, to mu fa za mu yaƙe shi ko da a ce za mu shuɗe. Wannan ya sa ka yi nasara akan Rumawa waɗanda suka yi nasara akan sauran duniya. Mun danka ku a hannun Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.